نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله هنا cikin babi na farko na iktida'u siratil mustaqim littafin ibnu taymiya mai rasuwa shekaru 702 da suka wuce muna roƙon Allah madaukaki ya masa gafara da kuma rahama yace wa wasafahum bi annahum yalwuna alsinatahum bil kitabi Allah madaukaki ya siffanta yahudawa a cikin alqur'ani ibnu taymiya yace Allah madaukaki ya siffanta yahudawa a cikin alqur'ani a suratu ala imran aya ta 78 Allah yace su yahudawa suna lankwasa harsunan su bil kitabi tattare da littafi li tahsabuhu min alkitab za su fadi magana kai tamanin maganan nan tana cikin littafi littafi na Allah madaukaki wama huwa min alkitab alhali maganar bata cikin littafin Allah madaukaki wannan aya ce ta alqur'ani suratu ala imran aya ta 78 Allah madaukaki a cikin wannan aya ya gaya mana wata siffa ta yahudawa yahudawa suna lankwasa harsunan su su fadi magana su jingina ta ga Allah madaukaki alhali wannan maganar ba ta da asali daga wajen Allah ابن تيمية يتي والتحريف قد فسر بتحريف التنزيل وبتحريف التأويل تنزى معنا ينزوى تفسر بيو أكنتي تحريف التنزيل شيني أن تنزى كلمر دا الله مدوك كي يسوكر إذا أكنتي تحريف التأويل an canza ma'anar kalman da Allah madaukaki ya saukar kowanne daidai barna ne tattare da maganar Allah tabaraka wa ta'ala yana zuwa ta hanyoyi kamar kashi uku imma a samu an yi ƙari akan maganar Allah ko kuwa a samu an yi rage a cikin maganar Allah madaukaki ko kuwa a samu an canza maganar baki dayanta an kawo wata dayan uku dinnan duk wanda ya auku babu shakka an yi barna cikin maganar Allah tabaraka wa ta'ala wannan sifa ce ta yahud wannan magana ce ta Allah madaukaki don haka maganar ta wuce a ƙaryata kuma ta wuce a yi shakkanta Allah ne ya faɗa yace yahudawa suna yin ƙarya ga Allah madaukaki
suna faɗin magana su jingina ta ga Allah alhali wannan maganar ba ta da asali daga Allah madaukaki. Allah ya sani wannan siffa ce da za ta tabbata ga Yahudawa har tashin kiyama, don haka yasa Allah ya tabbatar da wannan aya a cikin Alƙur'ani ana karanta ta har zuwa tashin kiyama. Don haka kai kana tsakanin al'amari guda biyu, ko dai ka gaskanta maganar da Allah madaukaki ya faɗa tattare da Yahudu cewa Yahudawa suna yin ƙarya ga Allah madaukaki, imma ka yarda da abin da Allah ya faɗa, ko kuwa ka yarda da cewa Yahudawa mutanen kirki ne. Allah shi kare mu. Tarihi hakika ya shaida abin da Allah madaukaki ya faɗa, don kuwa Yahudawa suna da wani littafi da suke kiransa Talmud, ba littafin At-Taura bane. Yahudawa suna da wani littafi ana kiransa Talmud. Wannan littafin kakanninsu suka rubuta shi a ƙarni na farko daga haihuwan Annabi Isa alayhi salam, bi ma'ana shekara 100 na farko daga haihuwan Annabi Isa. A wannan lokaci ne Yahudawa suka kirkiro wannan littafin. Ba a yi ma littafin sharha ba sai bayan shekaru 500, wato shekaru 600 daga haihuwan Annabi Isa alaihi salam. A lokacin aka yi ma wannan littafin Talmud sharha tsakanin haihuwar Annabi Isa da haihuwar Annabi Muhammad shekara 551 ne, inji malaman tarihi. Riwaya kashi biyu ce. Riwaya ta farko ta malaman tarihi tana cewa shekara 551 ne aka samu tsakanin haihuwar Annabi Isa alaihi salam da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ta biyu ana cewa shekara 600 ne cif tsakanin annabawan nan guda biyu. In ka duba tarihu Tabari mujallad na farko shafi na 496 za ka gani. Kenan a shekara 100 na farko daga haihuwar Annabi Isa Yahudawa suka rubuta wannan littafin da ake kiransa Talmud, ko ko mu ce suka tsara shi. Ba a yi ma littafin sharha ba sai gab da haihuwar manzon Allah. Akwai littattafai da malaman musulunci suka rubuta tattare da tarihin Yahudawa. Akwai littafin da ake kiransa Al-Kanzul Marsud fi Qawa'id At-Talmud. Wannan littafi ne aka rubuta musamman akan bayanin wannan littafin da Yahudawa suka kirkiro baya ga littafin At-Taura da Allah madaukaki ya ba mu Annabi Musa alaihi salam. Akwai kuma wani littafin ana kiransa Kunuzut Talmud. A cikin Al-Kanzul Marsud shafi na 47 da Kunuzut Talmud shafi na 16 akwai wani malami ma da ake kiransa Dr. Su'ud Abdul Izz, yana cikin malaman da suka samu daman karantarwa a Jami'atul Islamiyya, Jami'ar Musulunci da take Madina. Wannan malamin ya rubuta wani littafi mai suna Dirasatul Adiyanil Yahudiyya wan Nasraniyya, tattare da tarihin addinin Yahudawa da kuma Christianity. A cikin littafin shafi na 121 malamin ya ce wannan littafin da kakannin Yahudawa suka kirkiro shi mai suna Talmud, inna lahu qudusiyya, yana da tsarki wajen banu Isra'ila. Abin nufi suna tsarkaka wannan littafin, suna ɗaukaka shi, suna girmama wannan littafin. Wa innahu, suna cewa min indillahi, shi ma Allah ne ya saukar da shi. Bal yarawnahu,
يرون أنه أقدس من التوراة ما لم يتي إما كدوبي بيان يهوداوا ذاك ترد تيوا سنفي غنن تيوا لتافن تلمود يافتس أركاكا أوجن سفيما دا لتافن التوراة سنة تيوا إنكا كرنت لتافن التوراة كاي أبو ميكو دا لتافن إذا الله يسوكر amma in kana so ka samu lada mafi yawa to karanta littafin Talmud don haka abinda Allah madaukaki ya faɗa sai ya tabbata suratu ala imra ibnu taymiya yake kafa hujja da wannan aya Allah ke cewa wa inna minhum la fariqan yalhuna alsinatahum bilkitab litahsabuhu min alkitab wa ma huwa من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون الله يتي زاسو كيركرو لتافي سيتي وانا لتافي دغا وجن الله يكي الحالي لتافي با دغا وجن الله يكي با سنايما الله قريا دغنغن نو هكا ما في يوا يهوداوا sun yarda da wannan littafin da a ce akwai wani bayahude da ka san shi a yau ka tambaye shi ya san littafin da ake kiransa Talmud wallahi zai baka labari akasarin yahudawa sun yarda da wannan littafin wa huwa indahum kitabu shari'a yanda ka san musulmi yake daukan sunnar annabi Muhammad a matsayin wata hanya ta gane maganar Allah madaukaki koko yadda musulmi yake daukan shari'a to haka nan ba yahude yake rikon littafin Talmud a matsayin littafin shari'a ne a wajensa ba wai abu ne boyayye ba ka binciki littafan tarihi na duniya daga na larabcin har zuwa na turanci zaka taras da wannan bayani ko kuma ka dubi internet irin su Encyclopedia Britannica Encarta irin su Wikipedia online encyclopedia wallahi inda duk ka rubuta Talmud zaka ga bayani mai tsawo akai wani littafi ne wanda Yahudawa suka kirkiro shi yaushe aka kirkiro shi shekara 100 ta farko daga haihuwar Annabi Isa alaihi salam jama'a wannan littafin shi yake tabbatar da abinda Allah ya faɗa wanda Ibn Taymiya yake kafa hujja da cewa wata siffa ce ta yahudu idan aka ce wannan hali ya zama siffar ka to babu shakka abu ne mawuyaci mutum ya rabu da wannan hali Allah shi kare mu Allah madaukaki ya bayyana siffofin yahudawa a cikin alqur'ani kuma Allah ya tabbatar da cewa alqur'anin nan littafi ne da zai dawwama har zuwa tashin kiyama kenan da a ce yahudawa daga baya za su zame mutanen kirki da Allah madaukaki bai faɗi wata siffa ta dawwama a kansu yadda ya faɗe ta a cikin wannan ayan ba don haka babu shakka wannan littafin hujja ce da take tabbatar da abin da Allah ya faɗa a kansu suna kirkiro ƙarya su jingina ta ga Allah madaukaki wallahi littafi ne wanda ke bayanin hadarin ba yahudi kai kokari ka nemi littafin Talmud in baka san yahudu ba lokacin da ka karanta wannan littafin lokacin zaka fahimci dan adam da ake kira ba yahudi zaka san cewa wallahi babu dan adam da Allah ya taba halitta a doron kasa wanda hadarin sa da sharrin sa da fitinar sa ta kai ta ba yahudi kuma littafin yana nan sun kuma yarda da abinsu suna kuma karanta shi a koda yaushe da farko littafi ne wanda ba a rubuta shi ba maganganun da ke cikinsa suna faɗa ma 'ya'yansu kaka ya gaya ma uba uba ya gaya ma ɗa ɗa ya gaya ma jika an ƙi rubutawa saboda kar jama'a su sani haka ya ɗauki tsawon lokaci kamar shekara 500 zuwa haihuwar manzon Allah daga baya suka ga cewa in fa aka bar maganganun nan a tsari irin na tatsuniya
kakanmu ya faɗa wa babanmu, babanmu ya faɗa mana. Wannan maganganun ƙarshenta za a samu ƙari ko rage, ko ma maganganun su salwanta. Don haka sai suka rubuce. Don haka yasa da farko mutanen suka bar maganganun a cikin sirri saboda haɗarinsa da kuma sharrin da maganganun nasu suka kunsa. Amma daga baya suka rubuta. Zan karanta kaɗan daga cikin abin da malamai suka cicciro na wannan littafin, wanda ke da buƙatar ya ga cikakken bayani ya nemi littafin Talmud. In ma baka da shi ka bani email address ɗinka, zan baka da ikon Allah. Dr. Su'ud Abdul Izzi a littafinsa Dirasatun fil Adiyan al-Yahudiyya wa an-Nasraniyya, shafi na 122, ya rubuta abubuwa kamar 14 kaɗan daga cikin abin da ke gwada maka cewa ba Yahude yana da haɗarin gaske ga zaman lafiyar duniya. Na farko a cikin littafin Talmud, malamin ya ce ya za'amul Yahudu anna arwahahum juz'un min Allah. Yahudawa a cikin wannan littafin suna cewa rayukansu ba kamar rayukan mutane ba ne, rai na ba Yahude wani yanki ne daga jikin zatin Allah Maɗaukaki. Yahudawa ba kamar sauran mutane ba ne, su Yahudawa rayukansu juz'un min Allah tabaraka wa ta'ala. تعالى الله عن قولهم أذوا كبيرا. نبي سنة وأنهم عند الله أرفع من الملائكة. دب يهودا دك جنش الدنيا درجة سأوجن الله تافت ملائكة. وانما جنتنا تكين تلمود. وأن من يبرب يهوديا كما وندي دكيب يهودي ديا فكأنما برب العزة الإلهية. Kamar ya ɗauki sanda ne ya doki Allah maɗaukaki kai tsaye. Kuma duk sun yarda cewa wannan littafi wajen Allah ya fito. Maganar ma da suke yi cewa suke wannan littafin tsarkinsa ya kuma a Taura. Na uku, wanda in ka duba wannan magana da suka yi, innahum arfa'u minal mala'ika, sun fi mala'ika daraja. Da ke lokacin da aka haifi annabi Muhammad, ya taras da Yahudawa a duniya, manzon Allah ya yi zamani da su, kuma Allah ya sanar da shi duka sharrin ba Yahude. Don haka akasarin abubuwan da Yahudawa suke faɗi, in ka duba littafin Al-Qur'ani za ka ga martanin da Allah yake musu. Wa annahum inda Allahi arfa'u minal mala'ika, darajar su tafi ta mala'ika. Shi ne a suratul Jumu'a Allah ya ce kul ya ayyuhal lazina hadu, ya ku Yahudawa, in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi, kuna riya cewa ku ne waliyai ga Allah maɗaukaki, darajar ku a wajen Allah tafi darajar dukkan mutane har ma kun fi mala'iku. Tun da kuna riya haka, fataman nawul mauta, ku yi fatan ku mutuma, wanda darajarsa a wajen Allah ta fita mala'ika, me zai sa ya zauna a duniya? Ko ni ne yau na tabbata darajarta ta kai ta mala'ika? Kar ma a ce ta ɗara, wallahi zan yi fatan in mutu, saboda na san makomata ta fi zaman da nake a duniya daɗi. Allah ya ce to ku yi fatan mutuwa mana in kuntum sadiqin, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Allah ya ba su martani. Na uku, malamin ya ce suna cewa wa annahum musallatuna ala amwali baqil umam wa nufusihim, duk duniyan nan arzikin da ke duniyan nan gaba ɗaya halal ne ga Yahude ya ɗauka ko nawaye, kuma rai da ke duniyan nan halal ne ga Yahude ya kashe. Allah ya ba su iko akan dukiyar da take duniyar nan da kuma rayuka da ke duniyar nan. Li'annaha fil waqi'i amwalul yahud, asali dukiyar da take duniyar nan gaba ɗaya ta Yahudu ne.
فإذا استرد الإنسان ماله don haka in ba yahude ya ganka a gefen hanya ya buge ya kwace ma kudi ya karba abin da dama Allah ya baka ajiya ne don in ba yahude ya zo ya karba abin sa sako ne ya karba fala lauma alaihi ba a zargin sa shi ba yahude kwace dukiyar mutum matukar wannan mutumin ba dan uwansa ba yahude bane ba haram bane a wajen Allah haka kuma kisan ransa ma ba haram bane wallahi magana tana cikin talmud don haka yasa Allah ya ba su martani a suratu ala imran aya ta 75 wa min ahli alkitabi man anta amanhu bi qintari yu'addihi ilayka wa minhum man anta amanhu bi dinari la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima zalika me yasa yahudawa suke cewa halal ne su kwace dukiyar mutane su kashe kowa saboda suna cewa laisa alaina fil ummiyina sabilun babu laifi in mun kashe kowa matukar ba yahude bane mutumin babu laifi dan mun kwace dukiyar kowa in dai dukiyar nan ba ta yahudu bane dan uwan mu Allah ya ce wa yaquluna ala allahi alkaziba wa hum ya'lamun suna fadin ƙarya ga Allah alhali suna sani kaga Allah ya karantar da annabi Muhammad duka sharrin da yahude yake da shi alittafan da suka bayyana da ma wanda suka boye Dr. Su'ud Abdul Izzi yace na hudu a cikin Talmud Yahudawa suna cewa wa annan nasa innama khuliqu li ajalihim wa li khidmatihim duk inda kaga dan adam indai baba Yahude bane Allah ya halicce shi ne saboda yayi ma Yahudawa hidima dukkan wani mutum bawa ne gaba yahudi don haka suke da daukaka a duniya na biyar suna cewa walil yahudiyyi idza ajaza an muqawamati shahawati an yuslima nafsahu ilaiha ba yahude yana da wani rangwame abubuwan da duka Allah ya haramta Allah ya hana shan giya ya hana zina ya hana caca ya hana kaza da kaza to idan ba yahudi yayi ta kokari ya ga ya bar wannan zunubin abin ya gagara inda ya dage ya bari dagewar tasa ta cin mutura to ya je ya aikata bayi da zunubi a wajen Allah kaga su yahudawa suna da wani canji suna da wata wato shari'a wacce ta saba shari'a ta annabi Muhammad a shari'ar musulunci haramun ne musulmi ya tinkari wani abu wanda Allah madaukaki ya tsawatar a kansa amma ba yahude in yayi kokarin bari abin ya gaza to ya aikata subhanallah na shida suna cewa wa annal jannata la yadkhuluha illa alyahud babu mai shiga aljanna a ranar kiyama sai ba yahude wannan magana tana cikin talmud don haka yasa a suratul baqara Allah ya musu martani وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى الله يقول تلك أمانيهم فننبولي سكي قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين كوكاو هجا إن قسكي آي ويتبت هي لاهرة يقبامت هي الجنة سيب يهودي كدي الله مدوك كياك أليا تمغن دسكي sannan malamin yace na bakwai suna cewa inna arwaha ghairil yahud arwahun shaytaniyya ran wani mutum in dai ba yahude bane to rai ne na shaytani rai in dai na wani mutumin da ba yahude bane to rai ne na shaytani wa shabihatun bi arwahil hayawanat ransa yana kama da rayukan dabbobi inda kai ba yahude bane to ranka da ran kare subhanallah wa annahu mislul kilabi wal hamir suna cewa duka wasu rayuka inda ba na yahudawa bane suna kama da rayukan karnuka wal hamiri da rayukan wato jakai wa innama khuliqu ala hay'atil insan me yasa aka halice ka mutun
an yi ka mutum ne hatta ya kunu la'iqina bi khidmatil yahud, saboda nan ne kafi cancanta ka yi ma yahudi hidima, don haka yasa Allah ya yi ka halitta ta dan adam. Amma ranka da rai na kare da kuma rai na jaki babu bambanci, wannan yana cikin littafin Talmud. Na takwas suna cewa la yajuzu lil yahudi an yashfaqa ala ghairil yahudi, kafin ma mu kai nan wannan magana da suka yi shi yasa wallahi aka samu labarin cewa falastinawan da suka cire makoda idan suka kama su suka sanya a fursuna suna cire musu koda, duk wani bayahudi da ke da matsala ta koda sai a dasa masa. Wannan babu ko shakka a kai wallahi, saboda su musu ɗauka wani mutum yana da wata daraja ba in ba bayahudi ba ne. Ya ce na takwas, inna lil yahudi la yajuzu lil yahudi an yashfaqa ala ghairil yahudi, haramun ne ga bayahudi ya ji tausayin wani mutum in dai ba bayahudi dan uwansa ba ne, haram ne. Wa la an yarhamahu, kada ya ji kansa. Wa la yu'inahu, in ya ga mutum zai fada cikin wani hadari kar ya taimaka masa. Bal idza wajadahu waqi'an fi hufra, da zai ga wani mutum ya fada a wani rami yana neman taimako a fitar da shi, suka ce saddaha alaihi, wajibi ne ba yahude ya rufe ramin da mutumin a ciki, haramun ne ka tausaya ma wani mutum a duniya in dai ba yahude bane dan uwanka, abin da yake rubuce a littafin su kenan. Na tara, wa yaharamu alal yahudi an yarudda li ghairil yahud ma fuqida minhum, in ba yahude yana tafiya yayi tsuntuwa to haram ne yayi cigiya, in dai ya tabbata abin nan da aka tsunta ba ta yahudu bane haram ne, kar ma yayi cigiya, don dama can dukiyar da take duniyar nan ai tasu ce. Na goma, wa yaharamu alal yahudi an yuqriba ala ghairil yahudi illa bil riba, haram ne ba yahude ya ba da rance ga wani mutum in dai wannan mutumin ba ba yahude dan uwansa bane to dole ya dora kudin ruwa sai ya dora interest a kai, amma in dan uwansa ba yahude ne yana iya bashi bashin naira 100 ya dawo masa da naira 100 din nan babu kari a kai. Don haka asalin riba daga gurin yahudu take, haram ne ba wai ana cewa ya kamata ba, haram ne ga ba yahude ya bada bashi ga wani mutum wanda ba ba yahudi ba face ya dora kudin ruwa a kai. Wa za'amu suna cewa annallaha amarahum bizalika, wai Allah ne ya umurce su da yin haka. Na 11, yace wa zina bi ghairil yahudi zukuran aw inasan jaizun wala iqaba alayhi, ita zina tana zama haramun ne kawai in ba yahudi yayi da ba yahudiya, amma in ya samu wata mata a duniyar nan muddin ba ba yahudiya ba ce halal ne ya tara da ita, kuma Allah ba zai mar uquba ba a ranar tashin kiyama. Na 12, wa alal yahudi an yas'a ila qatl salihin min ghairil yahud, wajibi ne akan ba yahudi kafin ya bar duniya ya tabbata yayi iya kokarin sa ya ga ya buge wani mutumin kwarai wanda ba mutum in dai ba ba yahudi ba ne, kafin ba yahudi ya mutu to ya tabbata a duniyan nan ya kashe wani mutumin kwarai wanda ba ba yahudi ba, salihi in ma musulmi in ma kirista in ma dai ba shi ma da addini, matukar wannan mutumin ba ba yahudi ba ne to wajibi ne akan duk wani ba yahudi ya tabbata kafin ya mutu ya kashe guda mutumin kwarai, in ma za a kashe to mutumin kwarai din. Na 13, suka ce innal jahima ma'wa jami'in nasi garil yahud, jahannama da ake magana ai makomar mutane ne baki ɗaya banda su, a ranar tashin kiyama aljanna ta su ce su kadai, wuta kuma ta sauran mutane ne baki ɗaya. Dan sharri sai suka ce wa annahu awsa'u min aljannati bi 60 marra, kuma wutan tafi aljanna fadi sau 60, tunda mutane suna da yawa ko. Sannan cikon na 14, ya ce iftira'uhum alal masihi alaihi salam wa ummahu maryam wa qawluhum alaiha buhtanan azima, ba su rufe littafin su na Talmud ba sai da suka tabbatar da cewa maryam gyatumar annabi isa zina ta yi ta haife shi,
ba wata magana cewa annabi isa ba shi da uba wajibi ne akan dubba yahudi yayi imani da haka yarda da haka don haka yahudawa har yau insha Allah da zaka tambaye ba yahudi zai ce maka bai yadda annabi isa ba shi da uba ba maryam zinatai ta haife su subhanallah malamin nan ya kirga waɗannan abubuwa kamar 14 waɗanda suke cikin littafin Talmud bayan ya gama ya ce hazihi ba'abu mabadi'i Talmud kaɗan kenan daga cikin abubuwan da littafin Talmud ke karantarwa وهي تصور لناظره والمطلع عليه خطوره هذه التعاليم كدوبي wadannan abubuwa guda 14 kasuranta hadarin da ke cikin su ka kwatanta yadda za a zauna lafiya da wannan al'umma da ta yi imani da irin wannan littafi wa anna laha atharan wadihan fil yahudi sabiqina wallahiqin kuma dan Allah ka dauki labaran da kake ji ko kake gani irin fafatawan da falasdinawa suke da yahudawa sai ka kwatanta da waɗannan abubuwan da ke cikin littafin su sai ka ga ashe dai duk abin da suke yi suna tafiya ne daidai da tsarin da kakannin su suka yi musu ka san kuwa zaman lafiya da waɗannan mawuyaci ne matukar suna nan a duniya haisu ja'alatum bihaqqin a'da al-insaniyya domin wannan littafin ya ba ma yahudawa wata dama na kasancewa makiya ce wato kabilar su tana adawa ne gaba ɗaya da dan adam ba wai da addini guda ɗaya ko da wata kabila guda ɗaya ba wa a'da al-fadila yahudawa suna adawa da dukkan wani hali na kirki wal khairi wat tasamuh yahudawa suna adawa da dukkan wata ɗabi'a ta alkhairi ko kuma zaman lafiya wa a'da'ul adiyan suna adawa da dukkan addinai wal mutaqarribina ila Allah azza wa jalla bil fasad banda yahudawa a duniya babu wata al'umma da take ganin tana kusantar Allah ta hanyar fasadi wal fujur da fajirci wal ifsad fil ardi wal qatl da barna cikin ƙasa da kuma kisan kai babu dalili ba za ka taɓa samun al'umma da take alfahari da fajirci ta yi alfahari da kisa kuma ta yi da'awa tana kusantar Allah ta irin wannan abin da take yi ba in banda yahudawa don haka sai ya ce wa iza lam yantabihim muslimun wajibi ne musulmai su farka wa ya'u hazihi alhaqa'iq wajibi ne musulmai su san waɗannan bayanai tattare da yahudawa su kiyaye in ba su farka ba ba su kiyaye irin waɗannan bayanai da ake tattare da yahudawa ba abin da ya samu asali daga ayoyin alƙur'ani Allah maɗaukaki ya mana tsawatarwa annabi Muhammad ya mana tsawatarwa wa yata'arrafu ala hadhihi an-nafsiyyatil munharifa in musulmai ba su san irin halin waɗannan fandararrun al'umma ba fa ya'tasimu billah musulmai ba su hada kansu ba wa yu'amilu a'da'ahu bima yastahiqun in musulmai ba su yi mu'amala da makiyan Allah yahudawa yanda suka cancanta a yi mu'amala da su ba sai ya ce to fa sayafiquna ala saytaratil yahudi alaihim akwana a tashi yahudawa sai sun mallaki duk inda musulmi yake a duniya وتحكمهم بهم ان ما تبقى لهم من دينهم ابين da ya rage na addinin ku da kuke rike da shi addinin musulunci a kwana a tashi ba yahudi sai yayi kokarin raba ku da shi me yasa ya faɗi wannan ya faɗa ne bisa la'akari da irin makirci da kaidin yahudawa sai ka dubi wannan littafin kaga tanadin da suka yi ma duniya abin yana da ban tsoro kuma yanda suka tsara haka abin yake tafiya ya ba da misali da kasan turai da amurka wace wa yaf'aluna bihim ma fa'alu bil alam al urubi wal amriki wa ghairihim turai da kake gani amurka da kake gani wa ghairihim min ad-duwal allati saytaru ala hukumatiha wadannan dauloli akasarin su yahudawa
sun samu iko a kansu 100 bisa 100. Summa saytaru bitali ala shu'ubiha, abinda suka yi kokarin yi kenan dukkan wani gwamnatin da yake duniya mai karfi, to Yahudawa sai da suka yi kokarin shishigi suka tabbatar da cewa su ke nadawa, su kuma sai ke saukewa a cikin wannan gwamnatin a ko ina da suka samu iko akan gwamnatocin duniya. Yace summa saytaru bitali ala shu'ubiha, sannan sai suka samu iko kuma akan yan kasan. Fanasharu kulla razilatin, suka dinga yada dukkan fajirci. Wa khuluqun munhattin, dabi'u marasa kyau. Ka tafi Amurka, ka je Turai, kaga abin da ke aukuwa, rayuwa ta fitsara. Wallahi ina da shafi na internet sati 2 da ya wuce, wani jigo a fadar Fafaroma yake yin godiya ga musulmai, yace mun gode muku don in ba domin ku ba addini baki daya yayi ban kwana da kasan Turai. Yanzu ku ne kuka farfado da ruhi na addini a yankin Turai da Amurka. In ka tafi kasashe da dama na Turai, coci-coci da dama an yi watsi da su. Yahudawa basu bar su ba sai da suka tabbatar da cewa sun raba su da aqidan Christianity din. An wayi gari namiji ke auren namiji dan uwansa, mace ta auri mace a gari, zaka samu gari guda inda ake tafiya tsirara, kama daga uba da uwa da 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 jika tsirara, billahi alazim, a kasan Amurka. Ba zan maka alƙawarin baka shafin internet ba, don ba abin kyau bane mutum ya gani, amma ina maka rantsuwa da Allah, wallahi akwai gari guda wanda dan adam bai tafiya da kaya a jikinsa a duniya a yau. Yahudawa basu basu ba sai da suka raba su da dukkan ɗabi'a ta kirki. Wa azalu kullu haymanatin lid-din ala an-nufus bi nashr al-ilhad, malamin nan yace sai da suka raba mutane da dukkan tasirin da addini yake wa dan adam a rayuwarsa, suka shigar ma mutane da barna, wa muharabatil fadila, da fada da tarbiyyar kirki. Fa haqqaqu bi zalika ma'aribahum al-madiyya التي هي في الواقع مطلبهم الاول والاخير. A wannan lokaci ne suka cimma burin su, dama abin da suke da bukata shine su tabbata sun hana wani addini tabbata a duniya in banda nasu. Wal yahudu la zalu lam yastati'u an yuzhiru saytaratuhum al-fi'liyya bismihim wa bi-shakhsiyya al-haqiqiyya lahum. Abin mamaki dake Allah madaukaki ya la'ance su, Allah bai ba su ikon su fito fili su yi fada da duniya ba, a munafinci suke yakinsu, da munafinci suke shiga cikin daulolin duniya, har yanzu ba su samu ikon bayyana kansu ba. Malamin nan ya ce wala budda an yu'lam anna rayatal batil la tartafi'u wa la tadhharu illa fi raqabatil haqqi. Wajibi ne ka sani tutan ƙarya ba ta kadawa, ba ta daguwa sai fa in tutar gaskiya tana bacci. Inda duk kaga ƙarya tana yado, to wallahi ka tabbata gaskiya ba ta gure. Wa gaflati ahlihi, mutanen gurin sun rafkanu. Wa mata afaqa ahlul haqq, duk sa'ilin da masu gaskiya suka farka. Falan yakuna lil batili saula, ƙarya ba ta samun damar iko. Wala jaula, abin abu ne wanda Allah madaukaki ya faɗa a cikin Al-Qur'ani, kul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Duk inda aka tsaya ana faɗin gaskiya, to ƙarya gudu take, ko ba a taba ta ba. Don haka musulmi yayi riko da addinin sa, idan muka yi riko da sunnar Annabi Muhammad, tafiyar mu sunna, kwanciyar mu sunna, aikin mu sunna, wallahi jama'a da kadan da kadan Yahudawa suka shige ma Turawa sai da suka raba su da Bible, kadan da kadan. Ai ba a ce ku bar addinin Christianity ba, illa dai abinda muke so kasar ta zama dokokinta daban, ku za ku tsara, amma ku je ku yi sallan ku, wannan babu wanda ya hana ku. Ku musulmai azumi ba a hana ku ba, amma mulki fa wannan ku raba hukuma da littafin Allah. Suka yadda
sai gashi an waye gari ba su ba addini. Malamin nan yace wallahu nas'al, don haka Allah muke roko, an yulhimal muslimina, Allah muna roƙonka ka yi wa musulmai agaji, ka yi musu ɗauki, ka ba su taimako. Arruju'a ila dinihi, su koma ga addininka. Wa an ya'tazza ahlul islam bi islamihim, Allah ka taimaki musulmai su riƙa alfahari da musuluncin nan da Allah ka ba su. Fa ya'rifu haqiqatahu wa qimatahu, su san haƙiƙanin musulunci da kuma kimarsa. Fa yanshitu fi da'awati ilayhi, Allah ka taimaka wa musulmai su farka, su samu kwazo ta wajen da'awa da kiran mutane zuwa ga wannan addini. Li yukhriju bidhalika an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ta wannan hanya ne za su iya fitar da duniya gaba ɗaya daga duhu zuwa ga haske. Ta wannan hanya ne musulmai za su ci nasara akan faɗansu da Yahudawa a duniya. Wallahu ghalibun ala amrihi walau kariha al-mushrikun, yace Allah ku mai nasara ne akan al'amarinsa, ko da masu shirka ba su so ba, ko da kafirai ba su kauna, Allah madaukaki zai ba wa addinin nan nasara. Don haka babu wanda zai zama ajalin ba Yahudi in banda musulmi, abinda addini mu ya karantar da mu kenan. Karatun gaba za ku ji yadda abin yake da ikon Allah. Nan za mu dakata, Allah shi sa albarka cikin abinda muka faɗa. Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku, ko da akwai tambaya ko ka danganta masu email address. Bari ma in baka, saboda kar ka bani naka a halin kuskure, nawa ɗaya daga ciki abufarwa in ka sa sai ka rubuta @yahoo.com, ya fi sauki. Ɗayan abdulrazzaq.yahaya@googlemail.com, wannan yana da wuya saboda spelling abdulrazzaq ɗin mutane suna da suna yin kuskure. Wannan da ya fi insha Allah, in ka yi min message ta email ɗina, zan baka littafi ma na tarihin Yahudawa wanda ba musulmai bane suka rubuta. Kaga sharrin waɗannan, Allah ya mana kariya da su. Saboda haka duk wanda ya rubuta, okay, wanda ya rubuta ya bani email ɗinsa, wannan bayi da buƙatar rubuto min ta internet, insha Allah zan tura masa. A tambaya ta farko yake cewa ina ne asalin ƙasashen Yahudawa? Ƙasashen Yahudawa nan ne Middle East, yankin Philistine ɗin nan da ake rigima a kai, nan ne asalin tushensu, inda annabi Yaqub ya zauna. Annabi Yaqub shi ne Isra'il, banu Isra'il ‘ya’yan annabi Yaqub, yaransa 12 da haifa su suka yi ta zuriya aka samu banu Isra'il. Na'am. A yace shin malam, akwai musulmi a cikin Yahudawa ko yanzu? Ana samun musulmai a cikin Yahudawa, amma annabi ya ce law amanat bi asharatun min al-yahud la amana bi abiyal yahud kulluhum, da a ce Yahudawa 10 sun musulunta ina da rai, da duk duniya Yahudawa sun karbi addinin musulunci. To amma malaman tarihi, musamman Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da yake sharhin wannan hadisin, yace ba shakka a zamanin annabi an samu waɗanda suka musulunta Yahudawa sun fi 10, amma abinda annabi yake faɗa malamansu 10 su musulunta ba jahilai ba, waɗanda suka musulunta zamanin annabi Muhammad Yahudawa sun fi 100 daga cikin Yahudawa daban-daban, illa dai daga malaman nasu kaɗan ne kawai. Ala kulli halin, babu mutumin da yake da wuyan barin addininsa irin ba Yahudi. Malam, ko wannan bayani na Yahudawa da kai yayi daidai da aya ta 78 da ke cikin suratul Ma'ida? To dukkan bayanin da Allah madaukake ya akan Yahudawa yana dacewa da wannan magana da muka yi, domin littafi ne wanda suka rubuta, kuma Allah yana faɗin siffansu cewa mutane ne masharranta, mutane ne masu yin ƙarya gare shi. Ya faɗa kuma gashi sun yi littafi kuma yana nan a duniya, sannan suna alfahari da littafi, kuma littafin ba abin da ya kunsa ban da sharri. Wato mun kawo maganar wannan littafin Talmud ne saboda mu tabbatar da maganar da Ibn Taymiyya yayi akan cewa siffa ce ta Yahudu yayi ƙarya ya jingina ta ga Allah. To sai muka kawo magana akan wannan littafin, hujja ce akan wannan da'awa ta shi. Muyi salati ga annabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب. لتافن الإمام البغوي المجلد الذي يشافي نقري أكد حمسين، يكون فايد الكبير المجلد نفرق يشافي نقري أكد ستين دقوي، صحيح الجامع الصغير حديث نقري بيادة تسئين دكارة. كسكوليني مسلمي يريك أين أدو ومسلاتي، ما أكي نهي دوانا أدو، ما أكي نهي دوانا أدو، أواي قري أنا زالج كم مسلاتي. وانا يا صاحب كرنتر وي النبي محمد صلى الله عليه وسلم كل بيان سينا تفي إن شاء الله. كسكري لفدو وانا مسلمي أكي سامو سنة أي كتاوة كوكو متاشي يتفدو ودي كما تمكي يتا دميد جين جدا عموك كندا كجين جدا ويقو قري أتامو دكتا كندا كجين فأنا فانا أتكي كركا يدا ka gina gida da ɗakuna sun kai ɗari kamar urgu, wasu ɗakunan ma ba a kwana a cikinsu. Wannan ya saba makarantar wannan zan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a cikin hadisin Jabir, yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 2084. Annabi ya ce firashun lirajuli wa firashun limra'atihi wa salisu lidayfi. Na'am, shin zuwa guda ta mai gida ɗayan ta matarsa ɗayan ta ba kwansa in sun uku kenan ko? In ga Allah ya ce wa rabi'u li shaitani, an samu wata shimfiɗan da ba a kwana a kanta to na shaitan ne. A samu shimfiɗan da ba a kwana a kanta to na shaitan ne. Al-Imam an-Nawawi shekarunsa 750 da mutuwa yanzu, ka duba sharhin da ya yi wannan hadisin, sharhu sahihi Muslim a juz'i na 14 shafi na 49. Yace malamai sun ce abinda annabi yake nufi shine ma'anahu annama zada alal hajati, abinda ya dara bukatar ka, fattikazuhu innama huwa lil mubahati, to riko da wannan abin kayi ne saboda alfahari wal ikhtiyar. Sannan yace wama kana bihadhihi siffa fa huwa mazmumun, duk abinda ya zamanta ya dauki wannan siffa to abu ne wanda an kushe masa, ba shi da kyau a karantarwan annabi Muhammad. Wa kullu mazmumin yudafu ila shaitan, dukkan wani abu mara kyau ko sai a jingina shi ga shaitan. Ya annahu yartabihu wa yuwaswisu bihi, dan shaitan wato shi ke sa mutum ya yarda da wannan har ya sanya masa wasuwasi. Da dama kakan samu mutum ya yi ginin gidajen da ba a kwana a cikinsu, wannan kuskure ne. Nan ma ya danganci alfahari wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar a kai. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا. أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. الإمام النووي يقول شيطان كيسن ياهو متون وسواسي yaga cewa gina babban gida a yi ɗakuna da dama koda ba a kwana a cikinsu daidai ne, domin akwai mutane da yawa da suke da sha'awan gina villa ko mansions. Kaga mutum ya yi babban gini unguwa guda, kuma gidan nan daga shi sai matansa ɗaya, babu mamaki da ‘ya’yansa biyu sai kare guda, domin galibi masu yin wannan za ka samu masu ajiye karnuka ne. Amma gidan za a samu ɗaki ya kai ɗari, wallahi a ƙasar nan akwai su da dama. Mutum ne ya gina gida faɗin kilomita guda shi kadai a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa in aka samu shimfiɗa da ba a kwanciya a kai, wannan shimfiɗa ta shaitan ce. Al-Imam an-Nawawi ya ce gwargwadon buƙatar ka, babu mamaki kai mutum ne mai jama'a, kana iya samun baki ɗari a rana sai ka fara katifu guda ɗari, wannan kuma babu laifi, ai larura ce.
dan an samu wata rana da ba a kwana kan kifar ba nan baka samu laifi ba amma haka nan kurin ka gina dakuna guda 100 ko kasawan haka dakunan nan babu masu kwana a cikin su wannan ya saba makarantarwar manzon Allah ya danganci alfaharin da aka hana shedan shike sanya wannan inji al-Imam an-Nawawi ya ayyuhan nasu Allah madaukaki yace ya ku mutane inna wa'ada Allahi haqqun kusani alqawrin Allah fa gaskiya ne duniyar nan akwai ranar da za ta kare diyan da ka kai ga jin dadin ta akwai ranar da za ka batta wala ta gurrannakum alhayatud dunya kada ku yadda rayuwar duniya ta rude ku wala ya gurrannakum billahi algharur kada ku yarda mai rudu gane da Allah ya rude ku inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa إنما يدعو حزبه ليكون من أصحاب السعير إن الشيطان لكم عدو لن هو شيطان قريكم مكيني فاتخذوه عدوا سيكون كيش أمتي مكي إنما يدعو حزبه ليكون من أصحاب السعير كده شيطان شرى النبي ينسى يكي رندنا ينسى ينقنج ينسى أشيبا قوة إيه شيطان يكي كرنسى بس يوان ده يبيشي الله شكالي مدد شكين النبي kasancewa cikin majiyansa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir shedan yana kiran ƴan kungiyansa ne kawai don su zance cikin ƴan wuta Allah shi kare akwai hadisi wanda Anas bin Malik ya rawaito wannan hadisi yana bada tsoro shi yake nuna mana cewa al'amarin gini yana da tsanani wajen manzon Allah hadisi ya inganta babu shakka yana cikin sahihu sunan abi dawud حديثي لدبو بيارد قريبي لثلاثين دبقوي يلا تكين سلسلة الصحيحة حديثي لدبو بيارد قريبي تكوز بثلاثين أنس بن مالك بعد العبار يتي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج وترانا مزا الله وافتو قاشقا صحبي فرأى قبة مشرفة سيئة ونجيني ما يتدو مزا الله بيسند ونجينا با إن زوا سيئة وتقبة أنجينا تا ببا فقال ماذا الله يتي ما هذه منين وانه هو قال له اصحابه سيسا حبانسا سكتي هذه لفلان ايوان لي وانه جيني دان قليل رجل من الانصار وانه مثل ليدا وشكي مسلمان مدينة النبي يتي وانه جيني نواي اكتي اين وانه مثل ليدا وشكي مسلمان مدينة واتوبا جيني نيني جداها كان النبي غريبا جيني دا اكي نجرريني duwan da yazo yaga ginin ya san gini ne na alfahari annabi da gani sai yayin tambaya aka ce ai mai ginin ba musulmi ne kala Anas bin Malik yace fasakata wa hamalaha fi nafsihi manzon Allah sai ya shiru sai ya boye abin a cikin ransa bai ce masahabbai komai ba hatta idza jaa sahibuha rasulullah rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana nan ku can jimawa sai mai gidan nan ya iso ga manzon Allah yusallimu alaihi fil nas a cikin mutane ya cewa annabi assalamu alaikum a araba anhu sai manzon Allah ya kauda kai bai amsa sallama sa ba yayi sallama ga manzon Allah annabi ya kauda kai sana'a zalika miraran kuma wannan abu ya auku akai akai ba sau daya ba hatta arafa rajulun gababa fihi sai da wannan mutumin ya gane dai babu shakka annabi yayi fushi da shi wal i'rabu anhu annabi ya kauda kai gare shi abin sai ya damu wannan sahabi fa shakka zalika ila ashabihi ya gaya wa abokansa yace musu ka wallahi inni la unkiru rasulullah ina muku rantsuwa da Allah yanzu rai na fa ta kyamaci ta fara kyamatar manzon Allah abinda annabi ya yi min ban ji daɗin sa ba wannan magana ta samu fassara daban-daban inni la unkiru rasulullah wasu malamai suka ce abinda yake nufi na kyamaci abinda annabi ya yi min in zo ummu sallama yake amsa min akai akai wasu malamai suka ce abinda mutumin yake nufi na fara jin kyamar annabi ta fara shiga zuciya na kun ga shedan ya fara cin nasara akan shi wasu malamai suka ce abinda ake nufi ya wannan mutum yake nufi inni wato la unkiru rasulullah na kyamaci abinda manzon Allah ya ne ba shi manzon Allah da kansa ba
wasu kuma suka ce abinda yake nufi na kyamaci kaina saboda abinda annabi ya aikata min da annabi ya kyamta sallama ta sai na fara rai da kaina na fahimci lalle akwai na kasu ga imani na ko kun san dalili sai abokansa suka ce na lalle mun san dalili mun ki gaya maka ne amma yanzu tunda ka tambaya ga bawani faraja wata rana ne annabi ya fito da sahabbai fara'a qubbataka yana fita sai ga qubbar da ka gina faraja ar-rajul ila qubbatihi mutumin yace ashe wannan shine dalili suka ce babu shakka muna gani alamar wannan ita ce dalili don kuwa a lokacin da annabi ya ga wannan dan karerin ginin da kai nan take ya tambaya yace ma hazihi wannan ko menene aka ce na wane ne annabi bai kara komai ba tunda har aka ce naka ne kuma ga abubuwan da annabi ya dinga yi maka akwai alamar wannan shine dalilin yace wannan shine dalili aka ce muna ganin alamar haka faraja ar-rajulu ila qubbatihi mutumin nan sai ya koma gidan ya nemo duba da cebur fada fahada laha sai da ya lebur da wannan gidan baki ɗayansa ya fi son ya samu yardan Allah da kuma yardan annabi Muhammad akan wannan gini da ya gina ashe kun ga wannan mutumin yana da imani Anas bin Malik yace bai bar ginin na ba hatta sawa hadil ardi sai da ya mai da shi lebur da ƙasa fa kharaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yawmin wata rana annabi yana fita sai ya bi ta wajen falam yaraha bai ga ginin ba kala sai annabi yace ma fa'alatul qubba menene ginin nan yayi makansa kun ga annabi bai ce me wannan ginin ya aikata ma ginin yace me ginin yayi makansa ya aka yi kalu suka ce shaka ilaiha sahibu ha'i iradaka anhu wanda ya ginin nan ya kawo kukan kai da kai da kai gare shi in yayi maka sallama baka amsawa yazo ya tambaye mu ko mun san dalili muka ba shi labari fa akhbarnahu da muka jawaba masa ga dalili fa hadama ha shine sai ya rusa suna gama faɗa sai annabi ya ce ama ku sani inna kullu bina'in dukkan wani gini wabalin ala sahibihi musiba ne ga wanda ya yi shi a ranar tashin kiyama illa mala saifa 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 ku ji annabi Muhammad menene saifa kai mai hankali ya rage gare ka in je kana da hankali ka fahimci maganar manzon Allah dukkan gini damuwa ne ga wanda ya yi shi a ranar tashin kiyama saifa abinda ya ibn hajar yake cewa ma la budda minhu abinda annabi yake nufi kenan sai fa abinda ba makawa sai an yi ai ba makawa dole ka samu gidan da zaka zauna da kai da iyalinka da ƴaƴanka ko abinda ya zama ba makawa sai an yi to wannan babu matsala amma muddin wannan bai zama larura gare ka ba ka duba aunin mabud a mujallal na 8 shafi na 484 wannan yana zama musiba ga wanda ya gina shi a ranar tashin kiyama Muhammad Nasiruddin Al-Albani Allah ya masa rahama ya yi sharha game da wannan hadisi a cikin silsilatu sahiha mujallal na 6 juz'i na 2 shafi na 802 yace wa alam ka sani anna al-murad min hadha al-hadith shi wannan hadisin wallahi qablahu da wanda muka karanta kafin shi wancan hadisi na farko da annabi yace shimfiɗa guda ta ka kai mai gida shimfiɗa guda ta iyalinka shimfiɗa guda ta baƙonka in an samu na hudu ba kowa to na shedan ne hadisi ya tabbata babu ko shakka daga annabi Muhammad sannan wannan hadisi kuma annabi ya ce kowane gini yana zama damuwa ga wanda ya yi shi a ranar tashin kiyama sun fa wanda babu makawa a kansa sai ya ce waɗannan hadisai guda biyu إنما هو صرف المسلم عن الاهتمام بالبناء أبين دا أكي نهي دا تاوى تروان دا النبي أتكنسو شيني النبي ينا سنية كارتا تد حنك للمسلمي عن الاهتمام بالبناء كذا مسلمي يميد هم الساء وجنجيني وتشييده فوق حاجته دا جناشي سمد بقات الساء وإن مما لا شك فيه باب كو شك أن الحاجة تختلف bukata takan bambanta da ikhtilafi a'ilatul bani ta bambancin
dangin uku kuwa abi'a na mai yin gine din killa wa kasara koko iyali shi mai gine din ta wajen kankancin iyali da kuma yawan su mutumin da yake da mata hudu da yara 25 gidan da zai gina ba ɗaya bane da mutumin da yake da mata daya sannan mutumin da yake zaune a Borno babu mamaki yanayin ginin Borno ya bambanta da yanayin ginin Sokoto amma abu daya ya hada dukkan ginin duniya shine alfahari da zaran an ce ginin alfahari a ko'ina aka yi shi an san shi wannan shi ake nufi da hadisin nan wannan ya kunu midiyafan akwai mutumin da ya zamanto mai yawan tara baki ne babu zai dan yayi dakuna da yawa don saukan baki wannan laysa kazalika akwai wanda kuma ba ya samu bakin da yawa kaga shi kuma gina dakuna da dama bai dace gare shi ba فهو من هذه الحيثية يلتقي تماما مع الحديث الصحيح النبي كتوى فراش للرجل وفراش لامرأته والثالث للضيف والرابع للشيطان الله شسام ذلك متاشيات ديارة كيني ذالي أجيكين جيني من يبواني كتوى علامة تتاشي انتياما انجاء النبي محمد كتوب صحيح الأدب المصر حديثي نقل بكوي ده 70 ده بكوي da silsilatu sahiha hadisi na 179 hadisin Abu Huraira Annabi sallallahu alaihi wasallam yace la taqulu sa'atu hatta yabni an-nasu buyutan yuwashshunaha washiyal marahil kiyama ba za ta tsaya ba sai an waye gari mutane suna gina gidaje suna maginin zane yanda ake zanen atamfa ka dubi atamfa yadda ake zana shi haka zaka ga mutane suna zane a cikin gini jama'a yana aukuwa a yanzu ko a hadisin Abu Huraira kiyama ba za ta tsaya ba sai an waye gari mutane suna gina gidajen su na zama su yi masa zane yanda ake zama atamfa kai har masallatai wanda shine Abu Darda'i in ka duba silsilatu sahiha hadisi na 351 da sahihul jami'i sagir hadisi na 599 yake cewa idza zawwaqtum masajidakum in aka waye gari kuna yi wa masallatanku kwalliya وحليتم مصاحفكم كنا يوم أدوم القرآن فالدمار عليكم لوكة مصيبة ذات أوكامكم صحابي ما زال الله كفاتم وانا مجانا حتى ربطوا أجتين كتنجا أي ربطوا أجتين كتنجا بس دي كو أكران توان النبي محمد كان أكسيوا أي كاتف سعودية ناغني أمكا كو ناغني أمدينة بحجة فني مكة دا مدينة با الله دا النبي محمد بني ميكيكي حجر مسلمي الكتاب والسنة ناغني آية القرآن كو ناغني أحديث من زن الله فما كدوه بيان المناوي يامت حجرانا دي شكرا دبو دا كلاتين دا ينزبنا حجرا شكرا دبو دا ينفقو دا ينكو يامت دا دعوة أفوض القدير مجلد نفرق شافي يتريسي ده 50 ده تقوص يكي فزخرفة المساجد ايو مسلاكي قليا وتحلية المصاحف ايو قرآني انا زانش انا مسأدو من هي عنها انهنا لأن ذلك يشغل القلب اي اكو مسلاكي ربوش ربوش اجي تنكبو دوائي زان زاني كيدا كزو صلى ينا بيكي هنكلنكا وينهي عن الخشوع والتدبر والحضور مع الله تعالى ينا أنت حنك ليربا كده توالي وده تنانين كنا جبل الله أولا نوكتب والذي عليه اتتوى الشافئية أن تزميك المسجد ما لم يدن سنبارة فهمت السودة بلد بل أقوى وضن لكي جنم مكروهي نوصنا جنم باب ليفي كده اتتوى مذهبة الشافئية كنا جنم أيوة مسلاتي زاني ولو الكعبة inji al-imam al-minawi kadu wa faydul qadir yace koda dakin ka'aba ne bi zahabin wa fidda ace an zana da zinari da azurfa haramun mutlaqan haramun ne a sake wa bidirihi ma yake cewa to in ba masallacin ka'aba bane ko masallacin manzon Allah to makaruhi ne amma ace an je ga ka'aba an yi haka bai ma dace ba ashe kaga a rubuce ma bai dace din ba alittafan sunna Allah shi samu gani يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا يا قوة النسكة إيمان لا تتبعوا خطوات الشيطان كذا كبتاك الشيطان كي إيمان كي إيمان كي هترى إن جاء الله مدفكي kada ku bi takun shaydan wa man yatabi khutuwati shaytan wanda ke bin takun shaydan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar shaydan ke umarni da al fahsha da mummunan aiki aiki wanda shari'a ta ki shi wa laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu in badan falalar Allah gare ku da rahamar sa ba ma zakaninkum min ahadin bab wanda zai tsarkaka a cikin ku walakin Allah yuzakki man yasha sai dai Allah ke tsarkake wanda ya nufi wallahu samiyun alim Allah ne ji ne masani muna roƙon Allah madaukaki ya sa albarka a cikin wannan haduwa tamu Allah ya gafarta mana kuskure da yau Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa ai hakuri da abin da na faɗa gaskiya yana da yawa dan littafi guda ne kurakuran musulmi ta sashin gini Allah ya nufi mu da wallafa wannan littafin kuma Allah ya nufi mu da saduwa a wani lokaci na gaba anan nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum Sheikh Abdul Razzaq Yahya Haifa Director of Research and Publication Karkashin Kungiyar Jama'atul Izalati Bid'a wa Qaratu Sunna Allah ya saka wa malam da alkhairi muna fata abinda malam ya karantar da mu mun shaurara da kunnan basira kuma muna fata Allah ya ba mu ikon aiki da abinda malam ya karantar da mu kuma muna fata Allah ya nuna masa a mizanin sa ranan gobe kiyama na alkhairi insha Allah to jama'a kar mu shagala wannan wa'azi ne na musamman aka shirya hada da walima saboda bude wannan gida da wannan dan uwa namu ya gina sai mu sashi cikin addu'a kamar yadda ya gina wannan gida da mu da shi duka Allah ya gina mana gida a aljannasa ta firdausi amin to kamar yadda muka sanar tun farko insha Allah akwai gagarumin wa'azi makamancin wannan gobe insha Allah a masallacin duriya bi iznillah saboda haka muna gayyatar ƴan uwa lalle a samu a halarci wannan wa'azi in Allah ya kai mu sannan kuma insha Allah ranar litinin akwai wa'azi wanda Metropolitan Council ta shirya anan sabon gari insha Allah shi ma bayan isha ne insha Allah Allah ya ba mu ikon halarta to akwai tambayoyi kamar haka insha Allah mun dake ba su wuce biyu ba bi iznillah zuwa uku za mu karanto insha Allah malam sai ya ba mu fatawarsu Allah ya mana muwafaka mai tambaya na farko akramakallahu yana tambaya yace tunda magana ne ake akan gini menene matsayin gina masallaci a jikin gida yadda aka saba a zamanin mu na yau sai kaga mutun ya gina makekin gida sai ya samu wani dan kankanin guri kuma sai ya dan gina masallaci yace to akramakallahu menene matsayin wannan a musulunci Allah ya ji kan Malam Ibrahim ba mai shinkafa yana kira sai Allah gana ka na na ya kashe miliyan 100 a gina gidansa sai ya ware 100,000 na Allah wannan bidi'a ne babu ko shakka mutum ya gina gida ya yi masallaci to idan kowa zai haka kika ne kowa ya zauna gidansa ba za a je masallaci mahada ta mutane baki ɗaya ba ba shi da asali a musulunci illa yanayin zamani ya kawo shi kuma yanayin zamanin da ya kawo shi ya haɗa da wasu illoli na ɗaya ya gina gidansa baya son ya bar wannan gidan don ya tafi wani gu ya fi son ya zama duk bukatunsa na wannan gida hatta sallah saboda haka sai ya masallaci a jiki na biyu ya gina gidansa
yana gane yana da wadata in ya fita zuwa sallah wani guri yana tsoron barazana ma rayuwarsa yana tsoron wani zai buge shi hanya sai ya masallaci a gidansa to amma yakan zama larura a inda babu masallacin idan babu masallacin a unguwa sai kai masallaci a jikin gidanka ka ce maka tunda insha Allah jama'a za su taho nan ayi sallah illar inda take zuwa shine a ce kowa yayi haka to in kowa yayi haka hikima ta haduwar musulmai a wuri guda ayi ibada dai ta kawo ya zama kowa sai zauna a gidan shi kenan yayi sallah amma ka samu abin wani da asali daga Annabi Muhammad ko daga sahabbai ko daga tabi'ai ban taba karanta shi ba a rayuwata yanayin zamani ya kawo shi da yake ana manyan gidaje sai mutane na irin waɗannan masallaci ba shi da asali a musulunci na'am mai tambaya na biyu akramakallahu yana cewa ka kawo addu'o'i da mutum in zai fita a gida zai yi su sannan kuma yace ka kawo bayanin sallah nafila raka'a biyu da mutum zai yi in ya fita ko zai shiga yace to wayannan addu'o'i za a yi su ne yayin tafiya za a yi su sannan kuma wayannan addu'o'i guda biyu din dukkan su biyu mutum zai yi ko kuma a ɗaya zai yi ibar ɗaya wato duk inda aka samu at-tanawwu imma ta zikiri ko ta addu'a wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sauki ta wajen addu'o'i da zikiri da dama za ka samu in an karanta da wani zikiri za ka samu ba nau'i guda ba ne akan faɗi nau'i ɗaya ko biyu ko fin haka misali kiran sallah ba iri guda ba ne suna nan da yawa tahiyar sallah za ka samu nau'i-nau'i salatin annabi za ka samu nau'i-nau'i wato waɗannan abubuwa sauƙi ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ke wasa a al'ummarsa ba shar'i ba ne ka tattara su gaba ɗaya ka ce za ka yi su in ka yi riko da guda ya wadatar amma malamai suna cewa mafi dacewa gare ka shine ka tattaro addu'o'in duka sai ya zama in ma za ka haɗa su gaba ɗaya kamar yadda Bakar Abu Zayd yake faɗa a cikin tasihu du'a ya ce mafi dacewa mafi ga musulmi abinda ya fi sama masa kamala ta imani shine in aka ce ga wani nau'in zikiri da ake yin sa a wani lokaci kamar misali ga nau'ukan zikirin da ake yi da safe ga nau'ukan zikirin da ake yin su da yamma to wanda yake samun siffa ta kamala shine wanda ya haɗa nau'ukan zikirin nan gaba ɗaya yake yin su na safe duka zai na yamma duka zai lokacin kwanciya duka zai haka nan na fita daga gida zai haɗa duka wannan ya fi samun kamala na siffa wanda ya riko da sunnar manzon Allah sai ya ce amma ba sharadi ba ne idan ba ka da halin riki duka kana iya ɗaukan guda ɗaya sai dai a nan ma ba a so hakan ba an fi so in ba za ka ɗauki duka addu'o'in da ake yi lokacin shiga gida ko fita ba to aƙalla dai ya zama ana samu kana jujjuya su da za ka fita yau sai ka yi wannan da za ka fita gobe sai ka yi wannan ko an jima da za ka fita sai ka yi wannan kana ciccanzawa ya fi a ce ka yi riko da ɗaya ka watsar da saura haka nan tahiyya take hakan abin nan salatin annabi kai sallallahu alaihi wasallam yake kada ka dauki salati guda daya ka bar sauran mafi dacewa shine a samu kana ciccin za su kana amfani da dukkan su wannan ya nuna cewa kai din nan mai son annabi Muhammad ne har ma ka iya haddace dukkan salatocin manzon Allah wannan shi yafi dacewa akan a ce mutum yayi watsi da su duka amma ba sharadi bane don haka in ka dauki guda ɗaya ya wadatar insha Allah sune ko ba sai zai ta wato annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza dakhalta baitaka ko manzilaka wa idza kharajta min manzilika duk sa'ilin da zaka shiga duk sa'ilin da zaka fita ba sai zaka yi tafiya ba fita duk inda zaka fita in je zaka fita daga gida kai wannan zikiri in ka shigo kai wannan zikiri ai ibada kake ya zama kenan dan duk sa'ilin da kai Allah yana baka garkuwar yana baka kuma lada saboda duk kalmar da ta fito bakin ka na zikiri ba za ta faɗi haka nan ba Allah yana saka maka akai insha Allah babu inda aka ce sai zaka yi tafiya zaka yi ina ji su kenan ya koyi na ƙarshe shi mai tambaya na ƙarshe to tunda malam daga national headquarters kake yana magana ne kan kafuwar kungiya yace wani ya ji yana bayani cewa ita kungiya kafin a kafa ta sai da aka zauna aka yi sharadi da hukuma
cewa za a bi constitution 100%. To yace wannan ya daure masa kai kafin a ce baban gida ya yarda an yi wa kungiyar register. To shine yana son hakikanin wannan bayani. Akramakallahu, tunda daga sama kake, to muna ganin zaka fi bada ansar wannan tambaya insha Allah. Akramakallahu, gaskiya wannan tambayar tana da wuya a bada ansar ta, musamman gare ni. Yana so ya sani ko anyar jejeniya, in fito da kalmar a Hausance da zan iya ganewa, ko an zauna da baban gida za ku bi constitution kamata ya tambaye waɗanda aka yi ma izalar rijista suna gu, wanda ni ba na gu, ba zan iya ba da shaida a kai ba. Amma idan constitution da yake rubuce ne, wanda muke da shi ba mu gani an rubuta ɗin ba, ko ka gani? To alhamdulillah, ita take zaune da mijinta suna haihuwa, idan wani abu ya faru a tsakanin su sai ta ce ma mijin da ta zauna da shi gara ta zauna da mahaifinta, ko kuma ta ce gara ta tono kabarin mahaifinta ta zauna zaman aure. Tana yawan faɗan wannan magana, kuma suna haihuwa tare, don Allah malam ya zama auren yake. Auren su bai mutu ba, don ta faɗi wannan magana bai kashe auren su. Mace ba ta kashe aure, namiji ke da ikon saki, sai dai fa tana cikin fushin Allah kwarai, don waɗannan maganganu ne masu girma a wajen Allah. Bai kamata a ce musulmi na faɗan su ba. Sai tambayar sa ta biye ce, mutum ne zai yi aikin haji, ya yi wanka ya ɗaura harami, amma bai cire gajeren wandonsa ba. Malai, yaya hukuncin aikin hajjinsa? Yayi, amma sai yayi azumi kwana uku, ko ya ciyar da talaka shida, ko ya yanka rago, saboda yayi harami da kuma wando a jikinsa. Ba a yin harami alhali akwai wando ko hula a cikin mutum ko kuma riga, dole sai ka cire su duka. A doka fatawar Lajina, mujallar na 11 shafin 180. Na gaba. Sai tambayar sa ta gaba ce, malam, menene hukuncin mutumin da yake aikin haji kuma yakan yi wata sana'a kamar ɗaukar hoto ko dako da sauransu, yaya aikin hajjin sai? Wai, riga mun yi magana cewa kasuwanci bai haramta ba ga alhazai, wannan Allah da kansa ya faɗa. Babu laifi don mutum ya yi wani aiki na kasuwanci a lokacin da yake aikin haji, in dai aikin kasuwancin nasa ya halatta. Shi ko ɗauke-ɗauken hotuna yake, wannan kuwa malamai sun haramta, ko? Sai ta ƙarshe ce, malam, ina neman a taimaka min da addu'a, domin ina da mata muna yawan haihuwa, amma da an yi wata uku da haihuwar sai ɗan ya rasu, saboda haka ina neman malam ya taimaka min da addu'a. Allah ya raya musu in na samu. Allah ya bashi masu albarka. Sai mai wannan tambaya ya ce, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, muna yi wa malamin da mu kanmu addu'a ta alkhairi. Allah ya saka wa malam da alkhairi da kuma aljanna, amin. Tambayoyi na kamar haka: shin ina hukuncin tsarin da ake yi yanzu a Makka na kusar na kwasar alhazai da dare zuwa Mina da rana ta 7 ga wata, sannan a kwashe su kuma da dare zuwa Arfa a maimakon da safe bayan fitowar rana, wai saboda cunkoson jama'a? Malam, ya hukuncin wannan yake? Lallai malamai sun ce idan ranar 9 ga wata aka ɗauki alhazai da dare, in dai dare ya gota aka ɗauki alhazai aka tafi Arfa, saboda rage cunkoso babu laifi, sai dai duk da haka rashin yinsa shi ya fi abinda aka fi so. Alhaji ya kwana a Mina, ya yi sallar alfijir a Mina, sannan ya fita zuwa Arfa. Amma wanda ya tafi cikin dare ya raba, sai ya tafi, saboda kauce ma cunkoson jama'a, malamai sun ce babu laifi a kansa. Sai tambayar sa ta gaba yace, shin ya halatta a kwana a tantin da ake yi a Mina, amma tantin a cikin Muzdalifa bayan dawowa daga Arfa a maimakon kwana a filin Muzdalifa? Ai, mun riga mun yi wannan magana, duk mutumin da bai kwana a Muzdalifa ba, wannan mutumin yanka na kansa. Karatun mu na jiya ko shekaran jiya mun kawo wannan magana. Sai tambayar sa ta gaba yace, menene hukuncin wanda aka bashi kuɗin hadaya sai bai yi wa waɗannan mutanen hadayar ba, ya matsayin hajjinsa? To, shi ne wanda bai hadayan ba, hajjinsa na nan, sannan ana bin shi wannan bashi. Komai daɗewa dole sai ya je ya biya wannan hadayan da aka bashi.
tunda an wakilta shi ne gabatar da wannan hadaya ga wasu mutane, amana ce a hannunsa, wajibi sai ya bada ita. Sai wannan takarda ta ƙarshe ya ce, malam, ina neman don Allah tare da 'yan uwa musulmai a taimaka mini baki ɗaya, ina roƙon addu'a ga 'yan uwa na hanyoyin matsalolin samun kuɗi da zan biya basu sukan da ke gabana, saboda haka ina neman malam a taimaka mini da addu'a. Allah shi taimaka mana baki ɗaya. Wannan ita ce gaji ban samu. Lokaci ne bai yi ba, ya ci gaba da nema, mai nema yana tare da samun insha Allah. Sai wannan ya ce, tabbaya ta malam, ina da ɗan uwa, uwanmu ɗaya da shi, ubanmu ɗaya, ba tare da, amma ba ma tare da iyayenmu a wuri ɗaya, amma duk lokacin da na buƙaci wani abu a wurin shi sai ya neme hana ni, har dai a ƙarshe na neme ya taimaka ya bani jari, ni ma in kamata wa sana'a sai ya hana ni, me ya kamata in yi? A ci gaba da ba shi haƙuri da roƙonsa, tunda abin da ya nashi ne ko? Da lalama. Da fatan malam ya sha ruwa lafiya, mai wannan tambaya ce, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam shin ya halatta an kane ya saki matar wansa ko baba ya saki matar wansa? Wani baya saki matar wani, mun amsa wannan tambaya a baya, miji kadai yake da ikon saki aure. Na ba ce a duba fata wallahi tana a mujallar 20:35. Sai mai wannan tambaya yake cewa, malam, ko ya halatta in sayi kwali na diploma ko degree in nemi aiki da shi in rinka amsa albashi? Haramun ne musulmi ya yi amfani da takardun wani ko na ƙarya, yaudara da ƙarya sun shigo. Mutum fata wa muhasira 1971. Sai mai wannan yake cewa, malam, ina tambaya ne akan zakka, wato ni ne nake da 50,000 ko 40,000, shin wai ya wajaba a kaina in cire musu zakka? An-Nisab na zakka 201,000 da naira 561 na bayar kenan, ban san watan azumi ba na ba. In kuɗinka ya kai, zakka tana kanka, in bai kai ba, amma akwai wani kuɗi da zaka hada da shi, sai ka hada lissafi da wannan kuɗi ya kai nisabi ka fi da zakka. Haka yake cikin al-mawsu'atu fiqhiyya al-muyassara a juz'i na 2:20. Sai mai wannan tambaya yake cewa, malam, tambaya ta, akwai wata damuwa da nake fama da ita a cikin kasuwanci na, musamman kiristoci sukan zo su sayi kaya wurina, sai su ce da ni, don Allah ne musu ragi, ni kuma sai na ƙi, shin ya hukunci na? Baka kyauta ba, don kuwa annabi ya ce, inna Allah yuhibbu samhal bai'i wa samhash shira, Allah yana son sauki a ciniki da sauƙin saye, sauki a sayarwa, yana son sauki a saye ga kowa, sauki a sayarwa ga kowa. In ma baka yi halin kirki ba, ta yaya za a yi kafirin yin sha'awan addininka? Ka duba sahiha hadisi na 899. Sai bai wannan yake cewa, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, shin ya halasta a gina makaranta ko masallaci da kuɗin zakka, saboda na ga wasu suna ginawa, alhali kuma a garin akwai mabukata? Lallai akwai muhawara da malamai suka yi game da halalcin mutum ya gina masallaci ko makaranta da dukiyar zakka. Mafi inganci shine in yayi ya sake zakka, bai inganta ba. Sai tambayarsa ta biyu yace, malam, ya halasta mutum ya sa wa ɗansa suna Ludu? Babu shakka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya yabawa mutanen ahlul kitab magabata, yace suna sa wa ƴaƴansu sunayen annabawansu. Ka duba sahihu Muslim hadisi na 2135 da Zadul Ma'ad a mujallar 3:2. Daidai ne mutum ya saka sunan wani annabi da ya inganta a Qur'ani ko hadisin manzon Allah. Sai mai wannan tambaya take cewa, malam, shin ya halatta mijin, menene hukuncin mijin da bai damu da sai ma iyalinsa hijabi ba da kuma tarbiyyar ƴaƴansa? Wannan miji bai kyauta ba, bayi da kishi, kuma kishi yana cikin abin da yake bambanta musulmi da kafiri. Wanda bayi bai damu da hijabin macensa ba, bai damu da shiganta da fitanta ba, wannan mutumin ba shi da kishi, yana tare da alamar naƙasu na imani. Allah shi kare. Sai tambayarsa ta gaba ta ce, malam, ya halatta in rinka hira ta waya da saurayina ba tare da ya zo gidanmu ba? Ai, gaba ɗaya ma a musulunci hiran guda ɗaya ake tsakanin miji da mata, wanda ya wuce ɗaya kuma an saba ka'ida, ɗayan nan ka ganta ta ganka, ta maka ka mata, an rabu. Allahu akbar. Ba wai kuma ka je ka dawo gobe har ma an karɓi waya ana ta buga waya ana hira, wannan kuma an saba shari'ar musulunci. Dawa fata wallahi jina mujallar 17:57. Sai tambayarta ta hudu ta ce, to, malam, mu 'yan mata ne, ya kamata mu sa sutura don a gane mu 'yan mata ne, domin
so da yawa waɗansu daga cikin ahlus sunna suna son su neme mu aure, amma yanayin suturar da muke sawa sai su ɗauka cewa ko mu mata aure ne, sai su kyale mu. Ai, ba mace ke neman auren ba, kin ta yi hakuri ko a uwar ɗaki take zaune za ta samu ma'aure. Mace ba ita ke neman auren ba, mijin shi ke nema, sai kuwa biyo ta duk inda take, lokaci ne bai yi ba. Saboda haka babu wata kaya, babu wani sutura da aka ware ma zaurawa ko ƴan mata su saka saboda namiji a waje hange su, abinda ma musuluncin bai so kenan. Mu ji gaba. Sai mai wannan tambaya ta ce, malam ka yi bayani cewa akwai wata addu'a idan mutum ya yi ya kwanta bai yi magana da kowa ba, in ya mutu a wannan lokaci ya mutu shahidi, idan ya waye gari zai samu alkhairai, don Allah a gaya mana waɗannan addu'a. Yana da kyau idan ta faɗa kuma ta kira addu'a, da wuya an faɗa addu'an ban karanta shi ba. Karanta tambaya ta gaba. Sai wannan ya ce, ina matsayin musulmin da ya zaɓi kafiri ya zama shugaban shi? Wanda ya zaɓi kafiri ya zama shugabansa, in dai ya fifita kafiri ne akan musulmi bai daidai ba. Mu zo fatawa shar'iyya shafi na 107 kuma hadisi na sahihu Tirmidhi hadisi na 3193. Amma idan tsakanin kafirai biyu ne ka zaɓi ɗaya, a nan ba ka yi laifi ba, don ko sahabban Annabi Muhammad a lokacin da aka yaƙi Rom da Farisa sun goyi bayan Rom, dukkansu kuma kafirai ne, Annabi bai nuna cewa sun yi laifi ba. Bisa ga wannan hadisi ya sa malamai suke cewa babu laifi, don an zaɓi kafirin dama-dama akan kafiri da yake mai tsanani. Sai wannan tambaya take cewa, shin ya halatta tuƙin mota na mata a musulunci? Mafi dacewa shi ne mace kada ta tuƙa mota. Zuwa fiqhun nawazil a mujallar na 3 shafi na 363. Malam ka gaya mana wani littafi da ka rubuta, to malam muna son don Allah ka taimaka mu same shi. In Allah ya nufi fitowarsa za a samu insha Allah. Sai ta ƙarshe a wurinsa ya ce, malam inni uhibbuka fillah ya shek. Ahabbaka Allahu allazi ahbabtani fi. Sai mai wanda yake cewa, idan mata ta haihu wani irin rago ya kamata a yi masa suna da shi? Lallai wannan akwai bukatun su je gaban malami. Ragon sunan ma ba ta sani ba. Sai tambayarta ta gaba ta ce, shin ya halatta mata ta yi ma mijinta tsirara ko da ba zai jima'i da ita ba? Babu laifi namiji ya ga tsiraicin matarsa, mace ta ga tsiraicin mijinta, Allah ya halatta, manzon Allah ya halatta. Muzuba fatawar lajinatu da'ima mujallar 19 shafi 359. Wanda ke tambaya akan rago, ba mamaki ko masu yanka rago tunkiya ne ga mace, kuskure ne. In an haifi mace rago ɗaya, in an haifi namiji raguna biyu, ba wanda aka ce a yanka masa tunkiya. Wannan al'ada ce mara ma'ana, to ya an samu mace sai a yanka tunkiya, wannan kuskure ne. Sai fa a rashin rago malamai sun ce babu laifi, amma matuƙar akwai halin rago, to rago ɗaya ne ake yankawa don haifuwar mace, raguna biyu kuma don haifuwar namiji. In tagwaye ne maza, to kowane ɗaya za a yanka masa rago biyu, rago huɗu kenan za ka yanka a gidanka. Sai tambayar ta ce, ina matsayin matar da take zuwa kasuwa sayayya ba tare da izinin mijinta ba? Mace ta fita babu izini, ko da jinyar mahaifinta za ta ji haramun. Yana cikin fatawar lajinatu da'ima mujallar 19 shafi 368. Sai wannan yake cewa, malam ina matsayin musulmin da yake kin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam? To lalle yana laifi, ya kamata ya so sunnar manzon Allah. Sai mai wannan tambaya yake cewa, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, malam ya halatta musulmi ya taimaki kirista ta wajen neman admission? Ba kirista ba, manzon Allah ya ce dukkan wani abu mai rai a jikinsa in ka taimake shi kana samun lada. Duba sahihu Targhib hadisi na 946. Sai tambayarsa ta biyu ce, malam yana da kyau miji ya ɗaura zanin matarsa ya yi sallah da shi? Idan dai sallar zai yi, kuma in wannan zani ya kai daidai yadda aka ce mutum ya sutura sallah, babu laifi don ya yi a matsayin zai yi sallah. Sai tambayarsa ta uku ya ce, mutum ne ya yi sallar azhar kan ƙasaru, sa'annan ya isa gida kafin sallar asar, shin malam zai ci gaba da yin ƙasaru ne ko kuwa a'a zai cika sallarsa ne a matsayin yana gida? Ka lokaci bai fita ba, in zai yi sallah zai yi sallah ne a matsayin mazaunin gari ba a matsayin matafiya ba, ai ya riga ya dawo daga tafiya. Sai wannan yake cewa, don Allah malam muna son ƙarin bayani akan auren mutuwa
domin mun karanta a cikin wani littafi takaita haka almut'a haramun ne a aqidar ahlus sunna ka duba al-mughni a mujallad shida shafin 645 baki ɗaya malaman sunna kaf aqidar ahlus sunna almut'a haramun cigaba sai tambayar ta gaba yace yace idan ya ga yace idan an ga yace mutum zuwa wajen addu'a sunna ko fida'u ya halatta mutum yaje baki ɗaya musulunci bai haramta wa musulmi ya yi sadaka ga mamaci ba kuma musulunci bai kayyade maka ga ranar sadakan ba saboda haka illa ce rana ta